kwan kama da angulai. Baccin kwakar canci karuwa ke man aure mu je mu sha burki. Ai ta kora ku kamar baccin kalle ku ko kulli ke kamar angulai. Ba zan bo ba ne ba na yi, ba za a gin kuma wani ba. Waka ce ta jaddada maku, in kun yi wuce ku sai ku yi aure a bar kora ku kamar bakin kare. Yanzu ma ko bakin kare ba a kora sai kamar karuwa. Ofis sabon gari ya cika